an riga an gama. Gimbiya Fatima yar mulki da girma kike. Ba mu jake dake hannunka. Kai baka ji oga yana cewa ka bada cikan nan ne? Dan Allah ku dakata. Sakon sarki Suleiman ne ya aike ni. Ku bari in isa masa dan Allah, ku jefa kanku a cikin matsala dan Allah. Gai. Mun san cewar an aike ka ne ka anso. Abinda nake so da kai, mu ma su ne aka aika mu anso. Tabbas abinda muka zo mu tare kake ne. So ka ba mu jakan nan. Dan kaki zaka iya rasa rayuwanka. Wanne ka zaba a ciki? Ko rayuwarka ko jaka? Saka ba uku. Ba da nan ya biyo ba? Kai da kai wannan kwararan. Wayoyi, ka fita nan wajen. Ba matsala. Dan Allah, dan annabi ka kashe ni. Dan Allah ka kashe ni. Ka ga mu. Waye turo ku? Jafar Dogari shine ya aiko mai ce mu a shi jakar da ke hannunka. Shi ma sako ne daga gurin Gimbiya. Tace idan ka mana taurin kai mu kashe ka. Dan Allah, dan annabi ka kashe ni.
shawaran da zan baka Bilal, kada ka bari mai martaba ya san wannan maganar, saboda da zaran ya san wannan maganar Gimbiya za ta fuskanci mummunan hukuma a gurin mai martaba. Kuma kaga idan yayi mata haka, sarauniya ba za ta ji daɗi ba, abin ba zai mata daɗi ba. Kaji? Na fahimce ki da kyau, Jakadiya. Kuma ni ma zan matsa bakina. Kuma ni ma ina tausayin sarauniya. Saboda idan mai martaba ya ji wannan labarin, wallahi zai ɗauki mataki mai tsauri a kanta. Gaskiya. Kuma abin tambaya ma shine, Jakadiya, an rasa laifin da sarauniya ta ma mai martaba yake shahada ita wannan ruwan gumar da yake yi. Ba za ka gane ba. Ba don komai ba, saboda abin sirri ne. Kuma ba lallai ba ne ka san shi a halin da ake ciki. Kawai ka bar mu. To shi ke. Jakadiya, ga maganin. Allah ya taimake ki. Jafaru. Tashi mana. Allah ya taimake ki. Ina fata dai mun yi nasara. Allah ya taimake ki. Wallahi ba mu samu nasara ba. Sai dai ma asirin mu da ya tono. Asirin mu ya tono. Garin yaya asirin mu zai tono? Ba mu yi nasara ba kuma asirin mu ya tono? Allah ya taimake ki. 'Yan daba guda 4 na tara masa, kuma suka zo min da labarin cewa ne ku bar shi a raye? Ba ca ne ku kashe shi ku jefa shi a cikin rafi ba? Ai har mun kewaya shi. Za mu zade mai numfashi. Kawai sai muka ga na jiyamu yayi yawa kawai. Jama'a sun fito kawai. Kawai sai muka tsallake muka ware kawai. Dalla kai mun shiru da Allah. In banda ku sakarkaru ne, kun taba gani an kashe mutum a cikin gari? Ba bayan gari ake zuwa a kashe mutum ba? To yaushe ne zai je bayan garin? Ya shugabata, kin ji abin da ya faru. Amma menene mafita? Sha irinka. Allah ya mutu zuciyarki. Menene mafita? Ka jira zaka ga menene mafita. Wuce ka bani. Allah ya mutu zuciyarki. Kuma ka jira ka ga abin da zai fito baya. Allah ya mutu zuciyarki, godiya nake. Allah ya mutu zuciyarki. Gimbiya Fatima an riga an gama. Gimbiya Fatima irin mulki da girma kike. Allah ya ƙara miki lafiya. Asirina ya tuni. Ina neman mafita a gare ki. Na tura mazaje su je su kashe Bilal. Su an so min sakon wurin sarkin maharba. Kuma na tabbata labari zai kai gurin sarki. Gimbiya, ban faɗa miki cewa kai ki shiga faɗan da babu ruwanki ba? To ki jira ki ga abin da zai biyo baya. Allah ya huci zuciyarki. Ina neman alfarma a gurinki. A cikin hukuncin da mai martaba zai yanke a kaina. Don Allah ki nema min sauki a ciki. Tashi ki fita min daga nan. Zan yi magana da Shikadiya. Ki fita na ce. Allah ya ƙara miki lafiya magajiyar sarki mai martaba, Sarki Suleiman, sarkin musulman ƙasar Azurfa. Safarau,
duk inda aka yi kin zo min da wani labari. Kwarai kuwa akwai labari amma mara daɗi. Ɗazun nan bayan rabuwanki da Jafar dogarinki, wasu mutane guda 4 wanda ba a gane fuskokinsu ba suka kama shi suka tafi da shi. Ga maganar sarauniya ya mutu. Dama ta ce na jira na ga abin da zai biyo baya. Ga abin da ya biyo baya. Duk yadda aka yi, mai martaba ya fara ɗaukan mataki a kaina. Na san kafin safiya, kashina ya bushe. Ki kwantar da hankalinki uwar gajiyayyu, ni na san babu abin da zai same ki. Domin na ji zancen Jakadiya da Bilal. Ina tausayinka, ina raga maka amma duk ranar da ka fada tarkona. Za ka yi da na sanin bari na a raye domin sai na maka mummunan kisa gilla. Allah ya ƙara maka lafiya. Sai an yi haƙuri ba. Ka san shi rayuwar nan ranka shi da sai da haƙuri. A dai ta haƙuri a ƙara akan wanda ake da shi da. Jakadiya. Ranka shi da. Duk irin kulumbotan da ake, duk wani shirye-shirye da ake, duk wani kisisina da ake, na sani. Gimbiya Fatima.